malam ya yi nufin sakin matarsa. A malam bai yi nufin sakin matarsa ba. Tambayar ta kace ban gani ba. Don Allah malam, to yau sai dai ka ya cire mutum ne ya yi nufin sakin matarsa, ba malam ba. Har ya rubuta amma bata gani ba sai ya fasa kuma ya yaga takardar. Ya matsayin aurensu. Idan mutum ya rubuta saki, in mutum ya rubuta saki ya yi azama akan saki din, ya yi azama akan saki, baya ko shakka, baya ko taraddudi, ya rubuta saki, ko ya bauta ko bai bata ba saki ya abu. Wannan shine mazhabar Malik. Amma in ya rubuta da nufin cewa bari ya yi shawara, ko kuma bari gari ya waye, ko kuma da dai wani dalili bai yi azama akan sakin ba, ya rubuta, shi ma idan ya rubuta a haka ta zo ta samu wannan takarda ba tare da kan cewa ya riga ya yanke akan saki ba, ta zo ta ga takardar kafin ya zartar ko zai yi ko ba zai ba, to shi ma wannan saki ya abu. Idan ya rubuta yana taraddudi ko zai yi shawara ko zai duba ko zai shawarci wani ko zai jaraba ta ya gani, bari ya bata 'yan kwanaki ya gani, sai ya yi akan, sai ya fasa, ya ɗauko takardar ya yayyaga kamar yadda mai tambayar ya tambaya, to nan saki bai afku ba. A nan ne saki bai afku ba wajen rubutu. Jama'a kada a rinka wasa da sha'anin saki, kada a rinka wasa da sha'anin saki. Akan sha'anin saki ne ba Allah madaukakin sarki ya ce Allah madaukakin sarki ce wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin wasrihunna bima'rufin wa la tumsikuhunna dhiraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa. Yace wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku dauki ayoyin Allah abun iski, abun wasa, abun wargi. Wasa da saki da daukansa mutum cewar kaji ana cewa mace ai kamar riga ce, ka cire ta ka canza ta, wannan daukan ayoyin Allah ne abin iski. Ko kuma mutum wai dan ya fusata ya ce ya yi saki a dubu, ya sake ta saki dubu, saki 100, kamar yadda Ibn Abbas wanda ya zo ya ce ya saki matarsa saki dubu, ya ce to ta rabu da ita, ta rabu da kai, ta yi bai nuna da gare ka da saki guda 3, sauran 97 kuma laifi ne a kanka. A wata riwayar ya ce masa baka ji tsoron Allah ba, balantana Allah ya sanya maka mafita. Saboda haka a kula sakin nan ibada ce, kuma abu ne wanda Allah madaukakin sarki ya halatta shi saboda hikima, amma Allah baya son sa, baya yarda da shi. Saboda haka wannan nuni ne ga cewa dukkan yadda za a yi kada saki ya afku a ɗauki waɗannan matakai.